ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa. Kuma bakin magana me zaka ce akan waɗannan abubuwa da suke faruwa tsakanin musulmai da kiristocin ƙasar nan? Abun da na fada zan jaddada. To ina jin ka. Ku yi addini ku bi na mu. Wannan maganar ai mun riga da mun gama ta. Shikenan koyi. A bar maganar. Mu juya wani layin. Kun fi so kullum baraka ta faruwa. A'a. Yana da kyau mu saya mu dina ka kwana. Okay, to amma kafin nan akwai wata mata da ƴaƴanta da aka kashe. Har yanzu kuma gwamnati ta gagara ɗaukan kwakwaran mataki akai. Wanda kalar sako za ka yi ba gwamnati akan wannan al'amari? Allah ya yi sana. To, me ya zafi kuma? Abun ne da ban haushi kuma musulmin kwarai dole a yau ya nuna kishi. Wannan magana taka gaskiya ne. Gaskiya yana da korafi. Okay, akan me kuma? Akan mu dan mu ma da namu laifi. Okay, ina jin ka. Ba mu da kishin kanmu, mu muke raina kanmu, ba al'ada ba ci mutunci har da addinin mu. Waɗannan abubuwan sun yawa. Amma me yasa har yanzu ka gagara manta da wannan magana? Don abin ya cutar da zuciyana. An samu ciwon da ya fi a taba dukiyana. Okay. Ko da yake laifin manyan yankinmu ne. Kana nufin duk wannan abubuwan su suke shirya su? Wannan zancen haka ne ba. Tabbas yanzu ka ga kamata a ce talaka ya san matsayinsa. Akwai mai bakin magana a yau mana zo na yi magana a yau magana a yau ne magana.